mutuwa saurara in faɗa maka, in kwana ya kare wane ne zai daɗa maka, in kuma bai kare ba kuma wane ne zai rage maka. Mutuwa na kan kowa har annabawa ta ɗauka, cuta ba mutuwa ce ba duk mumini ya shaida haka. Mahassada maƙiya baba hankali sun daga mana, suna ta faɗi baba ka mutu, talakawa mun ga tsangwama. Allah maji roƙon bayi mamallakin ƙasai da sama, talakawa na ta addu'a kuma Allah ya amsa mana. Adamul Islam gwamna na Kano wanzo ya tara maluma, ga kunnan Bauchi MA Abubakar shi kuma ya tara al'umma, ya ce mu dage da addu'a baba ka zauna da lafiya, baba ka dawo da lafiya, kai alkhairi ne ga al'umma. Gado da MA Abubakar su ce mu fito mi da bibi, mu tarba ba Buhari, alkhairi ne ga al'umma, alkhairi ne ga al'umma. Ya dawo, ya dawo. Muna ta godiya gun sarki mai ba da lafiya, shugaba Buhari ya dawo gida Nijeriya, dattijan arziki gashi da rainai da lafiya. Ya dawo, muna ta godiya gun sarki mai ba da lafiya, shugaba Buhari ya dawo gida Nijeriya, dattijan arziki gashi da rainai da lafiya. Ya dawo, muna ta godiya gun sarki mai ba da lafiya, shugaba Buhari ya dawo gida Nijeriya, dattijan arziki gashi da rainai da lafiya. Baba ni alkalami da Allah mai ya dogara, sarkin da ya sama uga ta nan babu tokara, ya shimfiɗa ƙasai da dutsuna ya musu damara. Ka taimaka mana ga mu ba zumi babu dabara, Allah ka amsa addu'a ga baba da rainai da lafiya. Ya dawo, muna ta godiya gun sarki mai ba da lafiya, shugaba Buhari ya dawo gida Nijeriya, dattijan arziki gashi da rainai da lafiya. Ya dawo, salati da sallama ka daɗawa abban su Fatima, annabi mai girman daraja annabi ta da kashi an gama, sanyin idaniya annabi kai ne saman sama, ga mu da baitocin yabanka amsa mana sallama. Sahabbai da alaye na annabi sun sha gwagwarmaya, yan baiwa. muna ta godiya gun sarki mai ba da lafiya, shugaba Buhari ya dawo gida Nijeriya, dattijan arziki gashi da rainai da lafiya. Ya dawo, Assalam sallama al'ummar Najeriya, Allah mai girma shi ya yi cuta da lafiya, kuma shi ne ya yi mutuwa da rayuwa. Yan uwa ku jiya, shi ne rayayye, shi da yake mulka duniya, shi ko Buhari bawa ne dattijo mai farar aniya. Dan baiwa muna ta godiya gun sarki mai ba da lafiya, shugaba Buhari ya dawo gida Nijeriya, dattijan arziki gashi da rainai da lafiya. Ya dawo, mugu ne ko da gani babu tambaya, babu hutun nan da ka je akwai wasu masu bakar aniya, suna ta faɗin ka mutu wasu su ce babu lafiya, maganganun da suke kai da gaji babu tarbiya, yan bakin gida sai dai ku mutu baba da rainai da lafiya. muna ta godiya gun sarki mai ba da lafiya, shugaba Buhari ya dawo gida Nijeriya, dattijan arziki gashi da rainai da lafiya. Su kuma masu farar aniya sai addu'o'i suke maka, a masallacin juma'a
ta yawa. Duk aikin da baba Buhari yake ba ku gani sai kushewa. An yi walƙiya mun gane ku ba ku da kishin talakawa. Kasuwanci ya haɓaka ga noma ya yo daraja. Muna ta godiya gun sarki mai bada lafiya. Shugaba Buhari ya dawo gida Nijeriya. Dattijan arziki gashi da rainai
dattijan arziki gashi da rainai da lafiya ya dawo. Baba shigo bila ofis ɗin kafa an gode. Dodon azalumai na ga barayi sun rude. Gaskiya da amana ne alkalawi tilasta faɗi. Shugaba na gari katanga zama ka zarce mani. Ibo har yarbawa hausawa na oyoyo kada. Muna ta godiya gun sarki mai bada lafiya. Shugaba Buhari ya dawo gida Nijeriya. Dattijan arziki gashi da rainai da lafiya ya dawo. Alhamdu godiya gun sarki mai bada lafiya. Tsira abinci su karo ga haske na duniya. Sayyidul kulli annabu Raino na sadiya ya dawo. aluwal ashabu na gaishe su gaba daya. Albarkaci na su ya Allah ka karawa babu lafiya ya dawo. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم الله يقال مسا لافيا الله يكرم إنسا الله يرقو دحنا إنسا الله يدافع مسا الله كجارة من النجارية اللهم آمين